Barka da shigowa tashar mai albarka. Sarki mai Kano, na ji an tare mai zango ya fi ka arziki. Yawa kare arziki. Watch Derby. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sarki mai Kano, ka san ta ne? Ramlatu. Sarki mai Kano, da gaske ne talaucin ya rike ka ko? A taimake ni. Shin da gaske ne a zaben da aka yi na baya Ganduje bai ci zaɓe ba? Ganduje bai ci zaɓe ba a jihar Kano. To watch it. Sai ya ɓaci. Kwarai kuwa ko kai ka fi kowa sani. Sai na aka kore ka daga ofis zaka ji haushi. Sai me idan kin kore ni? Kin joye babanki barawo ne. Kai barawo ne. Baka yadda ba kenan da tuhumar da yakka ta ma ko? Dalar fin baki. Sarki mai Kano ka fito san danja da mai zango suna faɗa. Ina ta jin hayaniya ina daki. Sarki mai Kano mai mata ka take ma. Bini. Sarki mai Kano menene wannan? Mashin. Sarki mai Kano to wani irin babur ne wannan? Haba. Ko a zamanin mulkin wallaka ai ba haka ba. Sarki mai Kano aiki ne ga ka ma'aikatan nan? Aiki bane kawai ne. Kai da rama, wai kai a me kake so ka fiye cin abinci ne? A ganye nake son cin abinci in jefar da ganyen. To faranti fa. Faranti ko na zinare ne ba na son shi ta yadda wai sai na wanke na ƙara amfani da shi. To tsohuwa, wai haka ne? Wani irin hauka ne. Kai. Menene kuma? Kai ba an gama da kai ba? Kaga, yalla bai, ka ringa koyawa yaron naka abin da ya kamata. Yalla bai ba komai zan gaya masa. Dama na gaya maka wannan fitsararre ne. Farkon sinu, wai kai me kake yi a nan gurin tun ɗazu? Kai, wani maki ne a nan gidan namu. Akwai lambar wayarsa a nan. Ko yaushe na kira shi sai in ji ana amfani da layin. Kana ji ka yalla bai, wai tun ɗazu yake gwada wata namba. To amma lambar waya kake kira ko kuma lambar asusun banki. Habawa, abokina kada ka rena min aji mana. Shikenan ba za a rena ma hankali ba. Ka taɓa faɗuwa a jarabawa? A aji biyar na faɗi jarabawa. Shikenan to faɗo min namba. Lambar 903-203. Wannan ai nambar ka ce. Wannan yaron ni zai rena wa hankali? A yau nan zan gama da shi. Gaskiya dai ya rena ma hankali, amma ka san me? Ka iya kafsewa fa. Ai iya kafsewa ce wata sa har yanzu kaga ina nan. Kuma ka san wani abu? A'a. Ina iya kwaikwayon muryar kowa. Sai dai yin ban ji ba. Shikenan. Ko za a gwada min idan Anunuhu ya fito a aktin in mara mutunci ya yake yin muryar shi. Kai, idan baka saurari magana ta ba, zuwa da rana zaka zama shekake. Idan ka ce zaka ja da ni, sare ka zan yi. Haba kai, amma ka iya sosai wallahi. An kwaikwayi muryar tsohuwa? Namijin da bai iya nika ganyen kwarwo ba ma sai ce shi namiji ne. Kowa bai son aiki malalatan ba. To shikenan naji ka iya, amma ka san me? Ko za a gwada yi min muryar kana baro? Mama. Kanan labalan, daina ambatan sunansa. To amma sabida me zan daina ambatan sunan kana baro? Ka sanya yake kira na? Kai alade mai doyi. Ni raina ma ya ɓaci. Kar ka sake cewa kwaikwayi muryarsa. Kaga, duk wani abin da za ka aiwatar. Kada ka sake ka kwaikwayi muryarsa. Ka gane? Haka ne kwanci hankalinka. Kai alade mai doyi. Ba yanzu na faɗa maka ba? Cewar kada ka sake ka kwaikwayi muryarsa? Kai alade mai doyi. Kai! Malam Musa dan Ibro, yau fa zan sa kuɗin na account. Nace kakka za kuɗin na sai ran Monday. Faɗa min lambar bankin Bahari. 1991. Gwalo ko me kake? Bahari kake wa gwalo? Allah yiwa Baba Ganduje rasuwa. Me? Na Briska, wannan kuɗin da ka samu me za ka yi da shi? Wannan da na ware dama. Na Briska, gidan karuwancan nawa suke binka? Gidan karuwancan suna bi na 2,500. Na Briska, in ka biya shi kenan ko kuma ko wani abu a ƙasa? Haka ne. Zan je in biya sannan in kuma dukan na yau. Kai kuma Daushe, me za ka yi da kuɗin naka? Ni na samu tsire ne macin gurguzu yau. Yanzu me za ka je ka yi a daji? Yanzu bari na je daji na kunto jaki.